Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan website mai albarka, muna roƙo kuma channel mai albarka, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe. Kuma kada ku manta kuna liking akan bidiyon mu, sannan kuma kuna sharing, sannan kuma kada ku manta yanzu za kuna ganin talloli suna fitowa a cikin channel ɗin namu. Saboda haka muna roƙon da ku na tsaya kuna sharing ɗinta, kuna tsaya kuna ganin tallar, domin ta nan ne za su na YouTube za su na biyan mu. So darasin da zamu yi insha Allah yau zamu nuna muku yanda za ku yi browsing, za ku haɗa waya da kwamfuta ku yi browsing, wato ku buɗe data a waya ku yi connecting da hotspot, sannan sai ku yi browsing a kwamfutar ku. So yanzu saboda haka da farko za ka nemi wayarka da data a kai, saboda wasu idan za su yi browsing suna amfani da modem ne a kwamfuta. So kasancewar wani lokacin modem ko mutum bai mallake shi ba, ko dai wani abun, sai ya bai samu damar yin browsing ɗin nan a kwamfuta ba, yana ji yana gani kuma ga waya da data, amma bai san yadda zai yi haɗa da datarsa da waya ba, ya amfani da ita. Hakan yana ba mutane mamaki, ko kuma yana ba su wahala ta inda ba su samu dama su yi browsing da kwamfuta ba, kuma ga data a wayarsu saboda rashin modem da dai sauransu. To kowa dai yanda ya riga da ya sani, ana connecting waya da waya a yi browsing, a yi connecting hotspot su wifi do a yi browsing. To a kwamfutar ma haka ne, a wayarka za ka buɗe hotspot a kwamfuta, sannan sai ita ma ka buɗe wifi sai ka yi connecting, kamar yadda kowace kwamfuta take da nata wifi. So wannan muna amfani da wannan kwamfuta ce, wannan HP ce. So ita nata a nan yake, idan kun lura shi ne wannan wani hotspot, gashi nan na ɗan ɗago muku ita wannan madanar da kuke gani da hoton wifi gashi nan kamar wireless wannan. To ita nata nan yake, idan ka danna, idan da irin wannan kwamfutar kake, to irin nan za ka duba. Amma wasu kwamfutocin nasu, kuma dai ba ku ga anan ba, to za ku ga hoton da yake da wannan alamar, to wata shine wajen kunna ta, wasu kuma yana daga wajen irin gefen nan ne, haka za ku gani. Wasu duk dai ya danganta da inda kowacce nata yake. So sai ka kunna shi a wayar taka, idan ka danna za ka ga ya kawo danja. So nan in danjar ta ɗan mutu ne, to za ka ɗauko wayar taka ne kamar wannan misali, sai ka je dama ka buɗe datar ka already, to sai ka shiga ka je ka buɗe hotspot ɗinka misali kamar haka. Gashi nan na buɗe hotspot, gashi nan ya buɗu. So kun ga babu ko mutum ɗaya kai, gashi nan 00 kuna gani. So sai ku zo kwamfutar taku, sai ku kunna nan gurbin da nuna muku, nan shi za ku danna wannan wurin, wannan gun da nuna muku. So idan taku ba irin wannan bace, wani gun ne, to sai ku duba inda ake kunna ta, sai ku kunna kamar haka. To da zarar kun kunna ya kunna, za ku ga yar danja ta kawo. Nan danja bata kawo saboda yana da matsala, to sai ku dan shiga wurin. To da kun shiga, kun taɓa wajen kenan. Nan misali mu dan taho haka, mu dan shiga nan network, muna shiga haka kamar haka. To za mu ga ta kawo mana list ɗin dukkan wifi da yake available. To gashi ta kawo mana wannan wani hotspot, bari mu dan nuna muku shi ku gani. Gashi nan duk da dai baya fitowa sosai, amma gashi nan kun gan shi. So wannan shine wifi da yake available na ita wannan wayar da na buɗe kenan. So tunda dai duk da dai bai fito yanda ya kamata ba, amma haka ma ba matsala, za mu yi connecting. Gashi nan yayi ma connecting. So yanzu haka mun yi connecting, za mu iya zuwa mu yi browsing da wannan kwamfutar kenan. Kuma amma ba modem muka sa ba, kun ga ba wani modem a wajen. Kawai mun yi amfani da wannan hotspot ne. Mun zo za mu shiga browser ta nan kuma mu yi browsing, saboda wasu mutane suna yawan tambayar ya ake yin browsing ne ta kwamfuta ba tare da kana da modem ba da dai sauransu. So irin wannan tambayar suna nan, ana taimaka mana musu, ne yasa muka ga ya dace mu yi hakan. Duk da wannan hanya ce da kowa ya riga da ya sani. Da haka misali bari mu shiga browser dai kamar haka. Gashi nan mun shiga, idan kun lura ga ta nan tana ɗan wawwanawa, za ta buɗe, sai mu jira ta kammala buɗewa. So kuma fa bari mu ɗan jira ta dai ta buɗe. Yawwa, yanzu gashi browser kamar haka, in kun lura browser mu ta buɗe, tana ɗan loading, amma kun ga na buɗe ta ma da yawa ne. So bari mu ɗan yi cancel. Wajen guda uku na buɗe. To
ta nan browser mu ta buɗe, nan ita ce cikin browser. Saboda haka bari mu gwada shiga kamar wannan shafin na Empower kenan. Bari ku ga, za ku ga kun ga gashi nan browsing komi da kuke gani alamun tana banawa za ta buɗe. Gashi nan kun ga ta buɗe kuma za ta buɗe. So misali ma mu buɗe new tab haka, wani tab ɗin tana ɗan loading ne, network ne ba shi da ƙarfi. To ga YouTube ɗin a ƙasa nan, bari mu ɗan shiga YouTube mu gani. Mun shiga YouTube, to bari mu jira, za mu gani ko za ta buɗe. Kun ga wani lokacin ma irin hakan ya fi modem gudu, saboda idan kana amfani da 4G kuma modem 3G, yawancin modem za ka ga bai maka sauri ba ko wani abun. Amma idan wannan ne, kun ga YouTube nan kun ga ƙalau ya buɗe. Kun ga idan mun dudduba duk gashi nan. Bari mu gwada searching ɗin channel ɗin ma, misali Hikima TV. Bari mu gwada yin nata mu ga. Bari mu rubuta mu ga. To yanzu mun rubuta Hikima TV, bari mu buɗe shi ko gani. So kun ga mun buɗe shi gashi nan, ta sako mana shi. Bari dai in buɗe full screen na kwamfuta. Kun ga gashi nan shafin ya buɗe, kun ga ga Hikima TV nan. Idan mun shiga ma haka gashi nan kuna gani, kun ga gashi nan ta buɗe mana. So bari mu ɗar bidiyon saboda wayar da, kun ga gashi nan waɗannan bidiyon da suke kai ne gashi nan. Kun ga dai ƙalau gashi mun buɗe shaf kuma in mun buɗe yake buɗuwa babu wani matsala. Bari mu koma amma ku ga shaf za ku ga ya koma. Gashi nan kun gani komi dai gashi nan lafiya ƙalau. So bayan nan ma ba wai sai iya nan ba, za mu iya shiga kowane duk abin da muke so mu yi za mu iya yi, ba dole sai iya YouTube ko wani abun ba. Idan kai connect ɗinta da ko ina ne ma za mu iya yi, mu yi amfani da ita kuma ba tare da wata matsala ba. Saboda haka musamman kamar Facebook, idan muka rubuta Facebook a nan wurin, bari mu rubuta Facebook, misali facebook.com. Ba ko ina ma fa za mu iya shiga, kuma za ku ga tana saurin buɗewa. Kun ga gashi nan, kuma kowace browser ku iya shiga ku yi amfani da ita, ku buɗe ba tare da wata matsala ba. Kun ga shafin Facebook ya buɗe, kuma kun ga shaf kuke yin abin naku, sauri da sauri muke buɗewa ba wata matsala. Kun ga ba dole wai sai wannan ba, sai kun sa modem ba. Da wayar kuma, iya wayar kuma kawai za ku iya browsing da ita a kwamfuta ko kuma hotspot. Sai dai ya danganta da yanayin kowacce yanda za ku yi browsing ɗin da ita. Wata wajen hotspot ɗin wifi da kuka buɗe kamar a nan wurin, to wata ba a nan yake ba, wata kuma a nan yake, to ya danganta ne. Amma Facebook ma kun gan shi, misali ma mu shiga wani haka kamar irin su BBC ya sako wani abun, komi dai duk dai abin da kuke so, abin da ake browsing to za ku iya yi. Misali mun rubuta BBC Hausa, za mu iya browsing buɗe. Kun ga shafin ya buɗe ƙalau babu wata matsala, kuma yana sauri. Kun ga shaf amma kuma kun ga in kun lura da wannan wayar ne na yi connect, idan mun buɗe cikin ta wayar to za mu ga gashi nan. Idan mun janyo nan gefe gashi nan muna gani, gashi nan kun ga da guda ɗaya nan, da shi ne kawai muka yi connecting, mun buɗe da hotspot da wannan. Amma idan kun lura kwamfutar ba wani network, ba wani modem ko wani abin dai. Gashi nan ko ina za mu iya shiga ba tare da wata matsala ba. Ƙalau za mu je mu yi abin da muke so mu yi, babu wata matsalar komai. To wannan dai shine darasin, kada na ɓata lokaci. Shine darasin yanda ake yin za ka haɗa browsing da kwamfuta, za ka haɗa browsing da wayarka, za ka yi browsing a kwamfuta ta hanyar amfani da wayarka ba tare da modem ba. Kuma kowace kwamfuta, ba sai laptop ba, har desktop da sauran kwamfutoci duk za ku yi amfani da su ku yi browsing ba tare da kun yi amfani da wani
modem ba ko kuma wani abun ko wireless da iya wayar ku, saboda wasu ba sa iya sa wayar su ga da data gashi nan dai amma kuma kaga ba su samu sun yi browsing da ita ba a kwamfuta, kuma suna so su yi a kwamfuta, sakamakon a kwamfutar wasu shafukan sun fi buɗewa, hakan ce ta sa ga mutane da dama ba su samu sun yi wannan ɗin ba. To yanzu kuma dai me gashi dai ina nuna muku yanda za ku je ku yi browsing a kwamfuta ba tare da matsala ba. Da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.